Gwamnati,
da fasra bota kula da ita tabbas zuciya mata shaida ba kwara ko afa da shi lallai shaidar nan ta sarci da kowa lallai mun gode wata da ba su garanti gomba abun mamakin ma sai ka je ka gani suna da rashin bako inda ya man soyi ne waje tabbas ku gani na barin ku gani idan na boyawani abubuwan su kuma abubuwan gwangwawa lallai mun gode wata da ba su garanti gwangwawa suna son an karabon nasu ba alaman karfi manyan su da yaran su suna so har kai su gamu ga mata da maza suna ta zuwa gaishe mu wasu suna son gamu sai da kuka su tuna gona to tabbas ba shiga muna a cikin sharan ku ba wani abu ba da ku sani soyayyar annabi mu mun biku takan mu kuma dan ku sani ma'ana mu ne fakanawa lallai mun gode wata da ba su garanti gwamba idan ka ga Alhaji Musa dole na zan gaishe ka dan a cikin lamarin mu dole na ce zan barka da duk yan uwa masoya duk na sa albarka kai har da abokina mai annabi cikin dariyar zaria Baba Dioni, yaya gwa sani. Inde kwenye nereni, roko daga mana hannu. Kwe banna dua, nizanchi aminda mwaya mwaya.